hanya suna amshe kayan mutane. Don gungu na harko mutum uku ne wanda aka kama wajen zonikin Bilma, wanda suna da bindigogi, kuma mahi yawan tare-tare na hanya da aka yi da amshe kayan jama'a su suka yi shi. Bayan wannan an same su da hannu cikin attack wadda aka yi da aka tare escort na Guard National wanda suka huto daga Jado za su zawa a Gades. Aka amshe zinariya mai dubin yawa wadda kudinta yana kai miliyar 3,600,000 na sefa. Wannan gungu yana da alaka da gungu na biyu. Shi gungu na biyu an same su suna tare da mutum hudu da wata mace guda. Wannan gungun na biyu shi ne ya yi attack bayan baz american tana Agadez, inda aka anshewa wata mota kuɗi da ta ɗauko suka kai miliyan 23. A lokacin da suka yi wannan sata akwai wasu wanda suna wucewa sun samu sun ɗauki fotonsu, hamma bidiyo ta yi yawo ko'ina. Daga wannan bidiyo da sauran abubuwa wanda ba za a gaya sunan ba, wanda aka yi bincike shi yasa aka gano wanda suka aikata wannan aiki. Mota wadda aka yi operation da ita tana cikin wani gida. Kafin jami'an tsaro su isa cikin gidan suka samu da taimakon wannan mace da take tare da su aka hudda wannan mota, shi yasa ba a same ta ba. Mai mutane an kama su suna nan cikin hannu, su ne aka nuna muku. Bayan su sai gungu na uku wanda su ne aka samu da wannan zinariya sun kai ta can Maradi dan Isa suna so su saida. Wannan gungu duk mahi yawan tare-tare hanya da aka yi na cikin garin Agadez da kusan garin Agadez su suka aikata wannan. Bincike ya tabbatar da cewa motoci masu transport bis kenan da aka yi ta tariya wannan mutane su suka tare wannan bis, kuma su suka amshe wannan zinariyar ta jama'a. Kuma zinariyar ta fito ba ta tariya guda ba, ta tariya da yawa da suka yi shine suka hahaɗa wannan zinariya suka raba. Rabansu ne suka kai ɗan Isa jihar Maradi, suna so su saida cikin wani yanayi wanda duk wanda ya san harkar zinariya ya san ba ta fito ba cikin hanyar gaskiya. Shi yasa aka gaya ma hukuma abinda suke zangayi har aka samu aka kama su. Don daga cikin wayannan mutane akwai wayanda su suka sato zinariya, kuma